To yau take ranar matasa ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin ƙarfafawa matasan gwiwa kan gudunmawar da suke bayarwa wurin kawo ci gaban al'umma da kuma magance irin ƙalubalen da suke fuskanta. An dai soma bikin ranar ne a shekarar 1991 kuma taken wannan shekarar shine gudunmawar matasa wajen cimma muradu masu ɗorewa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Mustapha Sa'id matashi mai bincike kuma mai baiwa 'yan uwansa matasa shawara kan al'amuran rayuwarsu ya yi tsokaci game da ranar inda ya fara bayyana min muhimmancinta. Wannan rana yana da muhimmanci kwarai da gaske ga matasa ga kuma al'umman duniya ma gabaki ɗaya, kasancewan wannan rana kamar sauran ranaku da a mafi yawancin lokuta Majalisar Ɗinkin Duniya take warewa domin tunawa da muhimman abubuwa a duniya. Ta ware wannan rana na 12 ga watan Agusta domin tunawa da lamarin da ya shafi matasa, kama daga yanayin da suke ciki da kuma inda ake bukatar su ji da kuma irin rawan da ake so su taka al'ummomin su domin samar da ci gaba da kuma cimma muradun ci gaba masu dorewa na SDGs da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana. Taken wannan rana a bana shine gudunmawar da matasa ke bayarwa wajen cimma muradu masu ɗorewa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kamar a naku ɓangaren wani irin ƙoƙari kuke yi ta wannan fanni? Daga cikin gudunmawar da muke bayarwa shine kamar na samar da jagoranci ko kuma shawari din, tunda yanzu in zaki kula a yawanci in an zo duk wani kafa aka zauna ana magana akan matasa, batun samun ayyukan yi ko batun shigar su cikin al'amuran abin nan kamar gwamnati ko siyasa haka da sauran abubuwa dai na rayuwa, zaki ji kullum maganan zaga na kira wannan kalman bature sai a ce mentorship. Matasan mu ba su da mentorship, ba su samun masu ba su shawari ta yadda za su yi rayuwa ta yadda zai kai su ga kaiwa gaci. To daga cikin abin da misali ni dai yanzu na ba muhimmanci shine ba da irin wannan shi mentorship din ko kuma shawari din wa matasa waɗanda suke so su kai ga wani abu, kasancewan dan dama da na dan samu mai yiwa na yin karatu mai zurfi a cikin shekaru kalilan ya sa na dan fahimci abubuwa da yawa, so wannan abin yake taimako na wajen duk abin da matasan suke yi, walau ayyuka ne na sa kai ko kuma suna so su tafiyar da rayuwarsu ne ta hanyar bunƙasa kaman kwarewarsu abin da shafi ko kirkira haka da sauransu. To ina iya duba abin a matakin kaman karance-karance da na yi da irin labarai da na sani na karanta na mutane waɗanda suka yi nasara a wannan fagen, domin in yi ba wa matasan shawari akan hanyoyin da za su iya bi domin su ma su iya kaiwa ga ci wannan abubuwan da suka sa gaba. Zuwa yanzu wane tasiri zaka ce irin wannan gudunmawa da kuke bayarwa ta yi a rayuwar su kansu matasa? Tasirin da irin shawarorin mu yake bayarwa ya danganta ga yanayin yadda kake so ka gwada shi. Akwai matasa akalla zaka samu kaman 2 zuwa 3 zuwa 5 haka waɗanda ni ne na kusan kaman irin nake ba shawarari, kusan kaman na kama hannayensu nake gaya musu to kai kaza, in kai kaza sai kai kaza, na rubutun da kai barin gani nan kai daidai nan ba kai ba daidai nan kai ba daidai ba, ga yanda za ka yi ga yanda za ka yi, har kaga sun kai ga haka ire-iren waɗanda na ba irin waɗannan shawarorin suka kai ga samun misali bigiran su na 2 a kasashen Turai da Amurka. Bayan nan kuma akwai dan irin kaman shawarwari haka nan da can waɗanda watakila girman tasirin su bai kai kaman kaiwa ga mutane su tafi kasan waje ba, amma kuma ya taimaka wa mutane walau ta hanyar yin nasara a karatun da suke, ta hanyar su samu su kammala jami'a ko da a gida Najeriya ne, ko kuma ta hanyar fita daga wasu 'yan matsaloli da suka shiga na abin da ya shafi karatu ko kuma gina rayuwa. To duka ta nan muke gwada kaman tasirin mu da muke da shi, kuma muna fatan mu ci gaba da fada da tasirin da muke yi. Mustapha Sa'id wani matashi mai baiwa 'yan uwansa matasa shawara kan al'amuran rayuwa kenan.